wannan abu da ya faru mu ta goma shi ne a gare mu, domin duk wani ɗan siyasa na kirki yana son ƙari ko da mutum ɗaya ne. So wannan ya zama mana alheri ga jam'iyyar PDP. Ina maraba da shi kuma ina murna. Kamar yadda na ta faɗa a baya, ba shigowar Kwankwaso APC ce ta fitar da mu ba. Shigowar tasa ta iya zama kamar sanadi, amma waɗanda suka yi laifi kuma suka yi rashin adalci shugabannin jam'iyyar APC na wannan lokaci, wanda a yanzu abin da jam'iyyar PDP to ni abin da na sani dai shi ne jam'iyyar PDP, kuma duk wanda yake da katin jam'iyya dan PDP ne. Saboda haka mai girma Rabi Musa Kwankwaso yana da iko ya zama yana da ƙungiya kowace iri ce, doka ba ta hana shi ba. Illa dai tilan ne a san matakin jam'iyya daban, mai rajista matakin ƙungiya daban. Ba abin da zai hana ku, domin wani abubuwa duk da ka faɗa abubuwa ne na rayuwa, kuma ni na ganin da ka ni hashi mun yi girman da wato zancen ma ka dinga waiwai bai taso ba. Kuma ni a wurina na tabbatar shi ma a wurinsa wani abu ne wanda ya riga ya wuce. Mu yanzu babban abin da ke gabanmu da ka ni hashi maslahar al'ummarmu da muke tattara. Babu zancen mu haɗa kai don a cutar da wani ko a kori wani. Za mu haɗa kai mu aiki a jam'iyyarmu domin jam'iyyarmu ta kai ga nasara a dukkanin matakan zaɓe. Wa aka cire, wa muka kayar, waye ya nasara, waye bai nasara ba, wannan kuma wani abu ne daban. Amma babu zancen a'a mu zo mu haɗu don mu kada waye. To ni ma duk na ji wa'annan raɗe-raɗi. A taƙaicen taƙaicewa wannan magana babu ita, ban yi ta da wani ba, ban aiki wani ya yi ta da yawuna ba. Tunda ni dai na yi imanin ba wanda tsohon kwamishina ko tsohon advisor da inu wanda muka taɓa zance da shi ma cewa ya je ya nema mana kaza ko ya je da yawuna. Ni ba a yi da ni ba, ban kuma aiki kowa ba.